mai girma mai shari'a, suna na ba da samu Mahmud Ahmad, ni ne lauyan masu kara. Mai girma mai shari'a, ni ce ba da samu Maryam Salisu, lauya da kare Jamila. Tare da ni akwai Zainab Idris. Lauyan masu kara, ko kana da wani haske ko ƙarin bayani da zaka Na mai girma mai shari'a, ina da ƙarin bayani. Ina da roƙon wannan kotu mai adalci da ta yanke wa Jamila Yunusa hukunci daidai da abin da ta aikata. Domin dukkanin bayanan da suka gabata a kotu sun nuna ƙarara ita ce ta wannan kisa da ake da shi. Kuma babu wani bayani wata hujja kwakwara da musasshiya da suka gabatar a gaban shari'a wadda ta nuna cewa ba a